dama a baya mun yi bayani akan menene organ. To ɗan ƙaramin organ shi ake kiran shi da suna organelle. So organelle ɗin nan suna nan da yawa a cikin cell, za mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin mu yi ta bayani a kansu. Yanzu za mu fara daga nucleus. Nucleus organelle ne wanda ya zama cewa membrane guda biyu, shi ma double membrane ne suka yi covering ɗin shi, kamar yadda cell membrane ne shi ma double membrane ne ya yi covering ɗin shi. So nucleus a jikin shi akwai wasu ƙananan huji ana kiran su da suna nuclei ko. Sannan kuma a cikin shi daga tsakiya akwai wani waje da ake kiran shi da suna nucleolus wanda yana ɗauke da RNA ne. Za mu zo yin bayanin menene RNA. Sannan kuma daga gefen shi kuma daga tanan wajen kenan haka nan gefen yana ɗauke da DNA ne wanda wannan wajen ana kiran shi da suna chromatin nan yana ɗauke da DNA ne wanda yake nannaɗe. Ayyukan da nucleus yake yi, functions ɗin shi kenan. Control other organelles, shi yake controlling ɗin sauran organelles, shi yake saka su aiki, shi yake kula da dukkan ayyukan da sauran organelles ɗin suke yi. Shi yasa ake kiran shi da suna kwakwalwan cell, brain of the cell kenan. Sannan kuma nucleus yana synthesizing ɗin RNA, yana producing ɗin RNA, yana samar da RNA, shi yake haɗa RNA, yana taimakawa wajen haɗa RNA. Shi nucleus wanda mun zo protein synthesis duk da muga yanayin yadda hakan yake faruwa. Sannan kuma nucleus yana ajiye DNA a cikin shi. Da mu zo mu ji menene DNA da kuma RNA. Sai kuma nucleus yana taimakawa wajen cell division, saboda in har aka zo cell division DNA ne na cikin cell yake